Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna so ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ka same shi. Sabbin bayanai kan shirin tsohon gwamnan Kano Rabiu Kwankwaso na sauya sheka zuwa APC. Wasu sabbin rahotanni sun fito game da shirin tsohon gwamnan Kano Kwankwaso na komawa APC. Wasu majiyoyi masu ƙarfi sun bayyana cewa Kwankwaso ya kafa wakilan APC sharaɗa kafin ya koma jam'iyyar. Tun bayan kammala wa'adin mulkin Kwankwaso da Ganduje a shekarar 2015 har yanzu tsoffin abokan biyu ba sa shiri da juna. Ga cikakken rahoton kamar haka. Rahotanni sun bayyana wasu dalilai da yasa har zuwa yanzu tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso bai koma APC ba gabanin 2023. Majiya mafi karfi ta shaida leadership cewa Kwankwaso na fatan tsira da mutuncinsa kuma ya kafa wa APC wasu sharaɗa na shiga jam'iyyar. Kasancewar ana ta cece kuce kuma shugabannin arewa na ganin ya kamata a baiwa kudu takarar shugabancin ƙasa a 2023. Kwankwaso ya kafa APC sharaɗin cewa za a ba shi kujerar mataimaki a 2023. Hakanan kuma Kwankwaso ya shaida wa APC cewa ba za a yi karambanin ruguza tafiyarsa ta Kwankwasiya ba a faɗin Najeriya. Koya za ta kaya idan Kwankwaso ya koma APC a Kano? Bugu da ƙari, Kwankwaso ya buƙaci a miƙa masa ragamar jagorancin APC a Kano maimakon gwamna Ganduje wanda ya kasance mataimakinsa a baya. Legit.ng Hausa ta gano cewa ba a ga maciji tsakanin Kwankwaso da Ganduje tun bayan karewar wa'adin mulkinsa tare a shekarar 2015. Kwankwaso yana cikin gwamnonin Arewa da suka balle daga PDP a shekarar 2014 daga baya suka shiga APC kuma ta samu nasarar lallasa PDP a zaben 2015. Masana na ganin tsohon abokin Kwankwaso mataimakinsa kuma gwamnan Kano na yanzu Ganduje ba zai amince ya mika jagorancin APC a jihar ba. Shin APC ta amince da sharuɗan Kwankwaso kuwa? Wata majiyar ta daban kuma ta bayyana cewa jam'iyyar APC ba ta amince da bukatun Kwankwaso ba, amma ta ba shi damar shigowa ya nemi abin da yake so. Mutanen da ke tattaunawa kan dawowarsa a madadin jam'iyya sun faɗa wa Kwankwaso cewa yana da cikakkiyar damar shiga APC kuma ya nemi duk kujerar da yake so, amma ba za a ɗauki bukatunsa a matsayin yarjejeniya ba. Hakanan kuma an tabbatar masa da cewa babu tabbacin za a bashi mataimakin shugaban ƙasa a 2023 da kuma jagorancin APC, amma zai iya cika bukatunsa da kanshi. Kwankwaso ya taɓa musanta wannan rahoto a baya. A watan Yuni, Kwankwaso ya musanta rahoton ficewa daga jam'iyyar PDP tare da koma APC mai mulki. Mai taimakawa Kwankwaso Saifullahi Hassan ya bayyana cewa rahoton da yake yawo kan shirin Kwankwaso na koma APC ƙarya ce zalla. Shin ko gwamnatin Kano ta yi martani akan haka? Yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ranar Alhamis, Kwamishinan Raya Karkara Musa Ilyas Kwankwaso ya ce suna maraba da dawowar Kwankwaso APC. Musa, wanda dan uwa ne ga Kwankwaso, ya bayyana cewa har yanzu ba su tara tsammanin ganin tsohon gwamnan a APC ba, amma bai bayyana lokacin dawowarsa ba, kamar yadda yake cewa idan ya amince ya zauna karkashin jagorancin gwamna Ganduje to muna maraba da shi. Ganduje shine jagoran APC a Kano. Ku kasance da tashar mu domin jin ƙarin wasu labaran na siyasa da kuma abin da yake faruwa a faɗin duniya.